Ke waye wancan? Ban gane waye wancan ba. Na gan shi ne wani katoto kuma. Dan uwana ne. Kamar ya dan uwanki. Kamar yadda na gaya maka. Amma kin san dai alƙawarin da ke tsakanina da ke ko? Na sani. To me yasa kika karya? Ban gane na karya ba. Shikenan da dan uwana ba zan yi mu'amala ba kenan. To amma ai kato ne kin ganni fa. Na ganka. Amma dai baki cika alƙawari ba. Wani kala alƙawari kake so in cika bayan wannan? Ke da Allah ina miki magana da wani kanki kamar na gulu. Ya kana min tsawa ne. To amma dai kin san ai tsakaninmu da ke. Na sani. Waye wancan?